Allah zo dan aiki da Rally, ‘yan mata. Lafiya na kwana biyu don ka nema ya fi sa na zo da kai na yanzu ne da ni ne sa ba ka nema na Rally. An ka gaba na neman ka. Rally saboda me? Ka san dai ni yanzu na fi ƙarfin ka ko? To ka fita a harkata. Ba ruwanka da ni. Kar ka sake ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Rally awwal ne fa naki. Awwal din. Na gaya maka ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ko? To wallahi wannan gidan biskit din naku wallahi sai na ta arute kuma wannan mara kunyin yaron da yake hure miki kai wallahi sai mun yi artabu da shi wallahi a komai Rono. Jesus is Lord. Da farko dai ina na awwal kuma a duk faɗin garin nan ba wani babban gida da ake ji da shi sama da ni. Da zan tsaya an ga miki cikin da na kashe a cikin wannan wanka da nayi kanki na san ma ba ɗauka zai yi ba akalla wannan zai kai 15,000 a'a ba wannan ai kawai kuɗin takalmin ka faɗa mata. Hey! I hear me to me, but me. I love you. Apostle, we hear of this. Dalilin da ya sa ke nan da ke mu zo domin arziki ki ba arziki a inda arziki. 70 years old man. Chai!